Jauro, Na. lafiya naga kana ta kuka, me ya faru? Kana jina? Ina jin ka. Ka san dai na yi aure. Eh, Na auri yarinya shekarar ta 22. Kullum da safe sai ta soya mini kosai, ta dafa mini koko mai daɗi, sannan ta haɗa mini da shayi, ta yi min tausa mai daɗi. Ni fa yanzu baka min bayani ba. Me ya sa ka kuka? Kana ji ko? ina jin ka. Da rana sai ta yi mini miyar taushe, ta yi min buski burabusko da tantaɓai, sannan kuma ta haɗa mini zobo mai daɗi, sannan ta tsaftace gidan, ta zauna ta yi ta kallo na yana jin daɗi. Kaga Jauro, ni fa baka min bayanin ma'anar kukan da ka zauna kana yi ba har yanzu. Kaga, me dalilin kukan da kake? Ka mun bayani. Kana ji ko? Ina jin ka. Da daddare yarinyar nan sai ta yi mini miyar agushi, ta yi min miyar agushi da naman kaji. Kana ji ko? Ina jin. Sannan kuma ta matse lemo da ayaba, ta haɗe waje ɗaya ta yi wani abu ban san sunan shi ba, na sha mai daɗi. Yarinyar nan ta zauna a gabana tana ta ban labari mai daɗi. Kaga Jauro, wai me ya sa ka kukan? Baka fa faɗa mun ba fa. Kana ji ko? Ina jin ka. Na manta hanyar komawa gida ne. Wallahi kukan daɗi kake yi, Jauro. Manta hanyar gida kuma kashe ni.